mahi labbaika tilas ne ɗayan taka mahi labbaika. ya sarki sarauta kai ɗaya ne halimu Adamu da Ali sarki kai ne mun mu dan girman ma'aiki ta kamar du imamu kar ka bar ni da kaina zan yabu ta kamar ka salati ya sarki nindin ka kara wanda ka saba yi wa mai zamzan da kausara kai masa ba iyaka annabi abban tsara wanda ya ce akwai ka tilas aka bi ka tilas ne ɗayan taka mahi labbaika. Ali har sahabai ya sarki Allah a salatun mai rahama sa su ya Allah sayyidi Abubakar da Aliyu ya Allah Usman har Umaru ya Allah duka saka Auliya'u yarda da su don matsayin shugaba Tijjani da Jilani sun so almujtaba ga Usmanu Godiyo har in ya su baba ga Gibri masashi don matsayin mai maka tilas ne ɗayan taka mahi labbaika. Baba na jambulo ya Allah ka sashi sayyidi Sharif Sani ya Allahu sashi ya so annabin nan kuma shi ma ya so shi ko yaushe an batan shi a gane ba tamkar shi ya yabi annabinka ya yabi girmanka ya so rahamarka ya so baiwarka ya so takamarka kuma ya so gujarka ya Allah tsare shi daga sharrin sharka Assalamun alaika kai dai shugaba ne Assalamun alaika rahamar aikai ne Assalamun alaika girma dukai ne Assalamun alaika isaishe dukai ne Assalamun alaika cikakke dukai ne Assalamun alaika mai baiwa dukai ne Assalamun alaika ya gatan duka tilas ne ɗayan taka mahi labbaika. ina kake ma'aiki so nike yi in ganka burina ma'aiki bai wuce in same ka taimaka min habibi sana a damanka banda kowa fa sai kai ma'aiki labbaika safiya ko da rana aiki na yabanka a zaune ko a miƙe su kudi na faɗarka shugaba tallafa mun kare ayyabanka banda buri wallahi bayan kai mai maka tilas ne ɗayan taka mahi labbaika. basirullahi kai ne saburullahi kai ne rahimullahi kai ne koman Allah kai ne dan haka na gane sugatillahi shine kanzillahi shine ruhullahi shine saifullahi shine aminu sunanka ne azimu sunanka ne kabiru dunaka ne naziru sunanka ne maki sunanka ne Allah Allahnka ne kai ma aina shi ne dan haka wallahi mun ce labbaika akabudin annabawa wallahi ba kamar ka nubuwar ita kanta ita ma ta bi ka akabudin mursalina nan ma ba kamar ka dan haka ki da so mu sai mun kamba maka tilas ne ɗayan taka mahi labbaika. gatan Ibrahim kai ne dai shugaba baban Adamu ne karimi dan babba rahamar Isa ne zartaccen shugaba dole in taba maka sannan jinjina maka tilas ne ɗayan taka mahi labbaika. Allah ya daddare komai ya baka abul kasun sunanka an ci arzikinka kai ke yadda ka so ba mai musan haka ba mai ja da wannan sai dai dan iska kai ne ruhullahi wallahi babu shakku kadarin Allah kai ne nan ma babu shakku dole
dole a yarda wallahi ko a shiga uku kai ɗaya ne cikakke ma'aiki labaika. Tilas ne ɗayan takamaki labaika. Faka na gaba ya ce duba man ka gani kausai ne au adana malan kai tunani cikin wannan jami bincika za ka gani ba a raba su shi da shi na faɗa ba na shakka. Sai ka zam tsagera a ƙaunar annabin nan sai ka zam baka ji cikin shugaban nan sai ka zam baka gani akan shugaban nan sai ka tura tsangwamar makiya mai maka. Tilas ne ɗayan takamaki labaika. In ma ban da jahilci daga Allah fa sai shi a girma in ka duba daga Allah fa sai shi har matsayi ka duba daga Allah fa sai shi kowa na kasan shi mai rawanin laulaga. Azimu sunanka kai ne fa mai girma Karimu sunanka dole a sallama ma Allah ma da kansa naji yana yaba ma dan haka wallahi mu sai mun faɗi ka. Tilas ne ɗayan takamaki labaika. Allah bai da kowa wallahi sai ma'aiki Allah baya jin kowa wallahi sai ma'aiki Allah bai ganin kowa nan ma sai ma'aiki sunayensa duka ya bai mai maka. Duk matsayi na shi ne shugaba Sulmandi girma duk naka ne ya dan adana ni don haka wallahi dole a so rahmani kowa ta da hakan lallai zai ci duka. Tilas ne ɗayan takamaki labaika. Wai ma banda shirme mai za kai da wani shi sai ka ɗau girman Allah wai ma sai ka bashi du matsayi da girma wai ma sai ka bashi wannan aibata ne ko kuma in ce hauka. Allahu ɗaya ne suna shehu ɗaya ne Qul wallahu ahadu matsayin Allah ne Allah bai da tsara dan haka sai mu gane shi kadai ne mamallaki sarkin mai maka. Tilas ne ɗayan takamaki labaika. Allah ya ce ai sallah sun ce wai a barka bayan shugabanmu mun jiyo yayi ta faɗi suke zakkar ma ita ma wai a barta annabi ne ya ce ayi ba wani ɗan iska. Allahu ɗaya ne dan haka sai mu gane bai da uwa bai da uba sarkin nan mu gane amma shehu na da su kai dangi mu gane dan haka sai na faɗa domin ba na shakka. Tilas ne ɗayan takamaki labaika. Ba a ce kar ku so shi ba dan haka sai ku gane san shehu da ake ki tsantsar zan bayyane ka so shehu dan ya ce Allahu ɗaya ne shehu bai ta kowa wallahi sai mai maka. Addinin na manzon mu wallahi mu rike mi sallah ba wasa mu yi ta yadda take annabi ne ya faɗa ya za a yi a sake ƙarya ne wallahi tilas ne a bika. Tilas ne ɗayan takamaki labaika. Annabin nan ɗaya ne manzan nan ɗaya ne isasshen ma ɗaya ne mai ƙarfin ɗaya ne mai kyawun ɗaya ne mai kamshin ɗaya ne rayayyen ɗaya ne matabbacin ɗaya ne mai girman ɗaya ne cikakken ɗaya ne mai darajar ɗaya ne mai mulkin ɗaya ne mai ceton ɗaya ne rahamar ma ɗaya ne dan haka sai mu gane tilas ne a bishi mai sirrin wa minka sallallahu alaihi wasallam. Tilas ne ɗayan takamaki labaika.